ki ban dama da mabulla soyayya zancen hakan ne zamani ya dararwa mai laya ke dai amincewa komai zane akan kina shirya ko da rance za mai aure da ke yaban karya ina da saki sarayya zama dole ne jinya kin more baki ga ke kyau ga siririyar murya me zan yi yanzu bayan neman mabulla tarayya sunan kina sa ko baki yin an kira na yan juya kauna sila ce ba daɗin kai inda na yar murya ta so mu jera mun riƙe hannu maza da alƙarya ke ce a raina ni ya kice a kan ki zan sauya bana da shayi kan ki da kowa ya zanya gogayya gane nufi na inda ya raba ki dole na jinya so ba ni gauna buɗe sirri na zuci na niyya kimin maraba numfashi na yana akan hanya da ba zai iya ba jurar shi na kikin yarinya na ɗebe tsoro rigar sa'i akan ki zan sanya zan karɓi horo akan ki na gwamza da masu hamayya komai za a faɗa ne ba a nije da gani cinin na shiga rai kuma ba a kisan yawani ta so zuciya zan buɗe ta wake gani kauna ba na kiɗa zancen jiki da jini kai ki bai san kyare ya shige ya min lahani ki uzuri ɗau zancen raina a kisan yani kawai na kin ji kamar tana ce ta ji da gani shi ƙarfi iya mulkar so kan na gani I love you so mai iri ba ga asara ne na aleka na gani me ya bake a kusa na sare ina zam gwangwani wara a shakka ko na kaucewa mai yi min kwarjini kan ki so ya sani na zama gwarzo ban tsoron wani an ce min so na daina sauraro ba zan yi ba domin na tantance cewa ba so ba a rayuwa birni ya kauye ba yaro so bai bar yan taso ba kome ya za ka yi a garin so ba zan ce ma kai ya ba jarumtar so ba misali girman ba zai auna ba ni dai na gode wa Allah so bai ito zarta ni ba